Tofa, sabon cin mutunci. Rarara ya kira Ganduje da suna hankaka. Shahararren mawaƙin siyasar nan wanda wasu ke ganin al'adarsa ne ajiyewa kuma yarda dukkan wanda suke tare kuma ya ɗauki wani sabon ɗan siyasan da yake ganin da kuɗi a hannunsa. Ma'ana Dauda Kahutu Rarara yau ta haɗa su da shi da abokinsa kuma ubangidan nasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ɗan asalin jihar Katsina, wanda yake a yanzu mazaunin Kano ne, wanda yake waƙar siyasa daban-daban ga jam'iyyu kala-kala. Ya nemi a kwanakin da suka gabata, ya nemi cewa dukkan wata jam'iyya da za su ba sa guraben takara na mutum uku to zai da ya kaɗa ƙuri'a ga wannan jam'iyyar kuma zai mara musu baya ta hanyar yi musu kamfen har sai ya ga sun samu nasara da yardar Allah. Don haka ya fara tuntuɓar jam'iyyarsa ta APC a matakin jiha, ma'ana Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shin ko zai ba wa 'yan takarar nasa mutum uku wanda Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale da kuma Aminu Ala da ɗan Hajiya takarar mutum uku, ya ga ba zai samu ba. Don haka gwamnatin ta kirmishi shi ta hana shi. Bai wata bakwa ya bar jam'iyyar ta APC a matakin jiha, inda ya koma jam'iyyar ADP ƙarƙashin kulawar Dr. Sha'aban Sharaɗa, wanda yake a matsayin ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya ta ADP. Don haka mai sauraro, wani abu ya fusata Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda har ya sanya ya je gurin Bola Ahmad Tinubu yake neman da cewa a cire da wannan Dauda Kahutu Rararan daga cikin kamfen ɗin siyasar APC baki ɗaya. Gaskiya ganin haka, Bola Ahmad Tinubu da ke ganin cewa wannan fa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan siyasa da kaf Najeriya ke alfahari da su, don haka ba zai iya cire wannan mawaƙi ba. Abin ya fusata shi Gandujen, sai ya ga abin ba a yi masa adalci ba yayin da aka wofantar da maganarsa. Shi kuma Rararan da ya samu labarin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ga zakon ƙasan da yake masa a matakin ƙasa, yana so a kore shi daga jam'iyyar APC ɗin kacokam. Don haka bai ji daɗin al'amarin ba, inda al'adarsa ce daga dukkan wanda ya ɓata masa rai bashi da wata hanya da yake bakanta mai face ga ya saki sabuwar waƙa a gare shi. Don haka ya takarkare ya saki waƙarsa mai hikirar wadda ake wa lakabi da hankaka, wadda kacokam kana jin waƙar kasan da Dr. Abdullahi Umar Gandujen yake. Don haka mai sauraro fa wannan ba bakon al'amari ba ne, domin kuwa kamar yadda ka sani masu gidansa guda uku wanda su ne suka yi sanadin samun arzikinsa da ɗaukakarsa cikin taimakon Allah. Da farko Dr. Ibrahim Shekarau, wanda tsohon gwamna ne wanda yi mulki Kano a shekaru da suka gabata. Shine mutumin da Dr. Abdullahi ne mutumin da Dauda Kahutu Rararan ya fara waƙewa a matakin gwamna a matsayin gwamnan jihar Kano. Don haka fa idan baka manta ba mai sauraro, shi kansa bai wata ba sai daga ya watsa masa ƙasa a ido, domin kuwa sai da ya waka kuma ya zage shi da ke mai da duna, yayin da ya kira shi da suna duna. Hakan ya bakanta mai rai kuma ya bata mai, amma haka ya daure ya share. Nan ɗaya mai gidan nasa ma'ana Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan baka manta ba mai sauraro, shine tsohon gwamnan jihar Kano da ya gabata a cikin shekara ta 2015. Wannan gwamna kwa ya sha waƙoƙi daga bakin wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, idan har baka manta ba. Amma mai sauraro, duk da haka bai ji kunyar zaginsa ba a lokacin da ya faɗi zaɓe, kuma ya zama na ba shine a kan wannan karaga ta mulki ba, ma'ana gwamnatin jihar Kano, inda shi ma ikira shi da suna Tsula. Duka waɗannan sunayen da yake kiran masu gidan nashi, ko in ce tsofaffin masu gidan, munanan sunaye ne da ko da maƙiyinka ka faɗawa ba zai ji daɗin hakan ba. Don haka mai sauraro, haka idaure ita karkare kuma ya kira shi da wannan suna. Sannan kuma wannan ake ganin wannan fa samsam ba abin mamaki ba ne, domin kuwa waɗannan tunda har ya faɗa musu haka, sai dai ba mu sa tsammanin zai faɗa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje makamantan waɗannan maganganu a kwanakin nan ba, bisa ga dalilin cewa har yanzu yana kan zaɓe kuma bai sauka daga kan karagar mulkinsa ta gwamnatin jihar Kano a matsayin gwamna ba. Don haka wannan abu al'amari ya ba mu mamaki, amma kuma ba mai mamaki ba bisa ga ganin cewa wannan al'ada ce ta su mawaƙan siyasa. Dukan wanda yake da mulki kuma yake da ƙarfi a lokacin shi ake yi, wanda kuma mulki ya subuce masa, don haka nishadi ya subuce masa ta hanyar samun waƙoƙi daga manyan mawaƙan siyasa.
amma fa matuƙa gaya wannan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ji daɗin fa abin da wannan shahararren makaɗin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya masa ba, don haka abin da ta kai ga ransa ya ɓaci sosai kuma ya yi da na sanin goya masa baya da kuma mara masa baya da yi a kwanakin da ya gabata. A ɗaya ɓarin kuma Sha'aban Sharaɗa shine da yake ci gaba da sa ran tsayawa takarar gwamna a wannan jam'iyyar ta sabuwar jam'iyya ta ADP a matakin jiha. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a duk cikinsu. Allah ya sa adalci ya mulke mu. Mun gode.